ina jin ki Sadiya, ki yi magana a hankali. To ai na ɗauka ita giwar matan taka wayewarta ta wuce ta yi wannan kishin. Mu dawo kan maganar wannan muryar taki. Ita giwar matan muryarta bata kai tawa daɗi ba ne? Kuma rabon da na ji sautin murya irin wannan muryar taki tun a wani da ɗaɗɗan indian film da na kalla. Na ga gida wannan murmushin ya kan shiga kwayan ido da har cikin ƙashin zuciyata. An ji ligidi. Kai da wa'innan abubuwan gaba ɗaya ku tattara ku bar falon nan saboda tashin zuciya kuke sani. Wani ta me kuma kike son labal? Bal. To tafiya maka ta kama ni kenan. To nawa ne? 20,000 haka. Rahi. Kin zo inda za share miki hawaye. Tas! Madalla na ji daɗi. Menene abin bukata? Ni dai abin da yake tafe da ni wani saurayi ne muke tare da shi ina matuƙar son sa. Shidin banza shidin wofi. Na ji daɗi kuwa. Me sunan sa wa Allah? Sunan shi Adahama. Me kika ce? Adahama. Dauki da. To yanzu me za a bayar malam? Kai ya ka tuku ya shi ka yakin daka. Wannan da kika gani ya haife ki. A'a mun haife ta dai. Allah sarki kawo. Na san kai yanzu duniya ta yi tsammage. Saboda na fara sai da abinci da kuɗin sata ba. Atan namiji kaman ka ga kanan ka zauna wanke kake yi. In ban da Allah ya sa Adahama ya samu aiki a ƙarƙashin ƙwarorin nan ba mu sai da rayuwa ta zame mana ba. Shi sa ran nan kenan na hange shi da kaji wajen guda 7 ya fito da kasuwar yan kaji suna yana tafiya da su. Ai wannan kaji da kayan aikensu suka yi. Yanzu ko wani kamfani na kaji da ake sarrafa kaji manya-manya kuma sai a ce an aiki mutum ya siyo guda 7 ana yawo da su da. Kamar ya kin kira ni ki ji muryata. Saboda na yi misin inka. Wai kai baka yi misin ina ba ne? Ni ma na yi misin ɗinki. To ka zo Kaduna kawai. Ka Azima nan ta fito. Maiya ba? Ni kama na ji mamaki wai da kake gaya min cewa wai kuna soyayya da Azima. Ta yaya hakan ta faru? Ta yadda kika aure mahaifinta. Dan Allah Abdul Jalil bana so.